lokaci. Masoya annabi ka tambaye su sun san yadda annabi yake da tsada. Wanda ba masoya annabi bai san tsadan annabi. Shi yasa za ka suke cin ai soyayyar annabi a zuciya take. Saboda bai san ya annabi yake ba. Kar ka manta fa wani bawan Allah ne ya zauna a kogo ya buya sai da ya kusan kwana 40 ko fiye da haka. Wai me kake nema ce shi soke kawai ya ga annabi ya rasa. A ga wannan ya san tsadan annabi ko? Ka kwana 40 a cikin dutse kana so ka ga annabi ka samu ba kai ne ka san annabi yana da tsada. To wanda ko salati ki bude bai taba yayi ne ba ina zai san annabi yana da tsada. Sai ga shi wani ya zo shi ya ce masa shi yana so ya ga annabi. Zuwa gurin su bai ya sallama su gaisa yau yana so ya ba shi aikin da zai ga annabi. Yace ka gana nan kwana na 40 ma ba gan shi ba. To kaga shi ya san tsadan annabi kenan. Kuma kawai ka ce wai kuma abin da ke bada al'ajabi asalin barin yana can baya na cewa ba a kallon annabi nan wannan shine asalin matsalar. Da wancan matsalar za a dan kawar da ita to sauran za su zama da sauki. Mu mun yi imani da ana kallon annabi ba a mafarki ba a zahiri. Kai ka yi imani Malam Yakubu ya mutu. Kai ne ka mutu. Annabi hayyun ne la ya mutu. In ka ji an ce maka rahama ta ƙare ba zama ne ta mana ba. Rahmatan lil alamin. Yau aka ce rahama ta mutu to waye zai ji daɗi a duniya? Wala ba mai jin daɗi. Rahama ta mutu. Shikenan kowa sai mutu. Kuma ma saboda annabi yana so kowa ya zauna lafiya sai ya gaya musu daidai hankalinsu. Ya ce ni ku mun salati saboda salatin da za ku mun ranar kiyama ado ne kuma zan cece ku da shi. Sai wani sahabi ya Rasulullah to ya za a yi ka gane in mun maka salati? Sai ce duk wanda ya mun salati daya Allah zai dawo mun da raina sai na amsa masa sai a ƙara cirewa. Idan kai tsayen lama ɗaya ci assalamu alaikum ya Rasulullah ko za a cire za a dawo masa da ransa sai ya amsa sai a sare ran sai koma. To mu kullum misalin da muke bayarwa saboda mu mun san akwai masoya annabi a duniya. In kai mutum ne akwai aljani, in shi aljani ne akwai ruhani, in shi ruhani ne akwai mala'ika, in kai mala'ika ne akwai Allah. Allah masoya annabi ne ko masoyi shi ne? Wani tambayar da mata buƙatar amsa. Shi kuma Allah ya ce kullum salati yake wa annabi. Bai yi shi kadai bai ce ni da mala'iku inna Allah mala'ikatu yusalluna 'alan nabi. Kullum yi suke kuma ba a san lokacin da suka fara ba, kuma ba a san lokacin denawa ba. To yaushe za a cire ran ya amsa na mala'iku? To ga mutane akwai mala'iku suna yi, ruhanai suna yi, ga mutane suna yi, ƙarshe ma duk wata halitta da ganta bayan ƙasa tana yi. Kaga kenan babu lokacin cirewa babu lokacin mayarwa. To saboda haka annabi yana nan yanzu ma yana nan. Yau yana nan kuma yanzu ma yana nan. Idan kuka ji baya nan to wallahi za ka iya fita daga cikin cetonsa. Kamar yadda Allah ya ga maka cewa ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu hina yazkuruni. Yace ina inda bawa na ya ajiye ni kawai kaza ta Allah ya ga halarci to shikenan na can. Yace amma dai ina tare da bawa na duk lokacin da ya ambace ni. To kamar yadda ka ji sunan Allah da annabi yana haɗe in ka raba sai ka shiga wutar nan to haka zahiri da baɗini Allah haka suke da annabi ba sa rabuwa. Daga ka rawa su ka zama ɗan wuta. Wannan shirkan nan sai ka yi shirkan haɗa Allah da annabi sannan ka cika musulmi. Wasu bude tabbatar maka haka ne idan ka ce la ilaha illallah ce Muhammadur Rasulullah. In baka faɗa ba baka cika kalmar ba. Har ma fa aka ce da yau za ka zo mutuwa sai ka ce la ilaha illallah baka ƙarisa ba ana ɗan ƙaulani ne. Amma baka ce la ilaha illallah ba kawai sai da ka zo mala'ikan ɗaukar ya tafiye ka sai ka ce Muhammadur Rasulullah. To garanti kenan. Yau garanti kenan wani. Saboda shi Allah in shi kadai ka je kai da shi ka ce kai da Allah kadai ka zo Allah da ka zai yi koro ka. Idan ka ce ya Allah ni da annabi na zo shikenan ka zo da wanda ba a tuhuma. To saboda haka mu gane annabi yana da tsada saboda tsadarsa ce ta kai muka ce baya mutuwa.
hayyun ne la ya mutu. Idan ka ce ya mutu kai ne ka mutu, mu ba ruwanmu. Gashi nan kuma har ma yake cewa fa duk wanda ya gani, misali masu kallon a mafarkin, ya ce duk wanda ya gani ni ya gani, shedan baya kama da ni. Sai ya faɗi haka. To abin da zai baka mamaki, kai ne ka ga dama ka ganshi ko shi ya ga dama ka ganshi a mafarkin? Ai akwai wanda zai kwanta, sau nawa nake kwanta da ni ina so in ga annabi ban gani ba. Zan buga alwala, za ka buga alwala, na san akwai masu za ka ci salati sosai da ne yau Allah ka nuna ma annabi ka kwanta. Shiru mai tsada ne, ba a samun shi a ƙaramin lokaci. Kaga ai kayan niyya da sai ka gan shi a idan ka gan shi to shi ya ga dama ka gan shi. Wanda zai ga dama ka gan shi raye ne ko mace ce. Don kana da hankali sai ka gane. A salatin ma akwai on top, kuka Allah mun gode. On top din sai aka kyamace shi. Kuma har ma bayan an kyamace shi wanda ake yi din ma sai aka ce in kai Yahudani sai ka shiga wuta. Yi ta ka dage kai salati 100 ka gani, kai 1000 sai ka shiga wuta wannan. Salati 100 ba ya ishe ka, kana yin 1000 suna ka dan wuta. Yi ba haka suke ce ba? Domin muna yin ba 100 ba, ba mu san yanzu adadin da muke yi ba. Kaga kenan in ana sa a mutane wuta muna can ƙasa. Allah ya ce, annabi ya ce in ka mun salati 1 Allah zai ma 10, in kai 10 Allah zai ma 100, in kai 100 Allah zai ma 1000, in kai 1000 ba ka da sakamako sai aljanna. Wani gune ce za ku yi gogayya da kafaɗa, annabi ce za ku shiga aljanna tare da shi. Saboda a dagula ma lissafi sai a ce maka ai annabi shi kaɗai ne, wancan ya yi 1000, wannan ma ya yi 1000, wannan ma ya yi 1000. To ya za a yi ku shiga aljanna? Zai sa wannan ne ya fito ya sa wannan. To Allah kenan wai mutum yana sifanta annabi da irin hankalinsa. Shi yasa mu kuma mun ce in kana so ka gane annabi ka cire hankali ka jefa shi a kwandon shara. Ba annabi ba. Wanda mutum ne fa haka mutum ordinary ma zai zama yana gida kuma yana wani guri. Irin mutane masu bayo maitan nan ba a samu ne. Za ka je ka gaishe a can yana kwanci a kan gado yana bacci. Sau nawa ake kama su a wajen masu rukiya ana ba su kashi kuma suna gida. Su malam bai da sun san ana haka. Kuma shi kadai ne, wannan kuma mutum ne. Allah kuma ya ce duk abin da ka gani a duniya yana ma nuni ne ka gane Allah shi ke ne. Yau ga wayan nan a hannun Malam Uba. Da zai hau ya bude wani abu yana kalla a network. Ina can ko wata ƙasa ce zan yi buɗe irin abin da yake kalla kuma abin guda ɗaya ne. Ba akwai abin da ake ce masa live ba wanda ana yi a wannan lokacin present. To za ka kalla wancan zai kalla wancan zai kalla kuma abin guda ɗaya ne. Wannan fa bature ne ya haɗa ka. Sai Allah ne ya kasa sarrafa annabinsa. Mala'ikan ɗaukar rai in an ji tarihin wanda aka ce sun tattauna da shi har ya shiga aljanna da waye ko? Nabi Idrisa ne ko? Lokacin da suke tattaunawa tambayarsa ya ce masa an ce kai kake ɗaukar rai kuma mun jima muna tsaye a nan ba ka ɗaukar rai ne? Ya ce tsayuwa ta da kai. To Allah sa. Ya ce tsayuwa ta da kai bai hana na aiki na ɗaukar rai ba. Sannan kuma ta ɗubi mana yi. Kuma wannan mala'ika ne. Ya ce ana mai da masa duniya kamar kwanan tuwo a gaban mai ci. Kuma lokacin da suke tare da annabi Idrisa, shi annabi Idrisa bai ga inda hannunsa ta je wani guri ta yi aiki ba. Suna tsaye ne suna tare su. Wannan mala'ika ne. To ina ga annabi. In ka yadda kenan ba annabi ya fi kowa ke. Mun san annabinmu ya fi kowa kawai daga Allah sai annabi. In ka ɗauko wani ka kawo shi za mu yi jifa da shi kowa ya shi. Saboda haka mu dai mun san cewa annabi ya fi ƙarfin hankalinka da tunaninka. Zai iya yin abin da ya ga dama a lokacin da yake so. Kuma ga shi a rubuce a littafi. Lokacin yakin Uhud annabi ya kasu 4. An ji ciwo a wasu ya raka su gida. Lokacin da wanda aka zai da su akan dutse suka sauka yana kan dutsen ya koma. Sannan a nan ga wani kuma shi kuma har an masa rauni wai. Ga can wani kuma ya tare abokan gaba ya hana su tsallakowa shi ɗaya kuma. Sai da ya tambayi wani ce ni da ni aka je gida da annabi, wani ce a ni kuma da shi muna guri kaza, wani ce a ni kuma ina kallon shi ya tare abokan gaba.
to wannan fa annabi ne. Wannan tun a duniya wai ka gane annabi yana sarrafuwa ne ba irin ka bane. In ka ɗauke shi irin ka ne shi ne yake wannan tunanin, amma mu da ba mu ɗauke shi irin mu ba irin mu ba irin sa annabi Ibrahim bane. Annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa su ne ulul azmi ko to ba irin su bane. Ko mun manta lokacin da aka je Isra'i, ai da aka tsaya lokacin sallan nan da aka yi a Baitul Maqdis nan da aka yi sallaman da aka nabi ya juyo ya mika hannu a sauran annabawa, ba fa cewa su gaisa da wannan su gaisa da wannan, a hannu ɗaya miko kowa ya samu. Kawai jiwa ya haka kawai kowa ya samu hannu an gaisa, kuma shi kenan an gaisa ke. Su kansa annabawa sun san cewa ba irin su bane. Mala'ika Jibrilu shi ne wanda za ta yi shi makusancin Allah ko wallahi bai san inda Allah yake. Shi yasa ke cewa shi tun da yake ana aika shi ya zo ko ina yace bai taɓa kallon mutum irin annabi ya shi bai taɓa gani. In kana gadara mala'ika Jibrilu, ai wasu na ganin mala'ika Jibrilu babba ne. Babba ne a cikin mala'iku, amma annabi ya zo guri shi ba komai ba ne. Saboda yadda annabi yake sarrafuwa shi ma ba zai iya sarrafa kanshi a kan. Lura da lokaci. Ta saboda haka dai sai a za mu taƙaita. Ba mu shiga littafin sosai ba, amma dai littafin yana nuna mana cewa ka yarda cewa annabi shi ne rahama ga talibai gaba ɗaya kawai. Shi annabi shi ne rahama ga kowa da komai kawai, ka yarda shi ne manufar littafin kawai. Kamar an tambayi shi wani ya ce na'am, sunan littafin kenan, ya ce ƙwarai shi ne rahama ga dukkanin halittun Allah. Duk wanda ya ji zai iya fita daga cikin rahaman nan sai dai ya zama Allah bai yi shi ba kawai, amma in har an yi shi yana ciki kawai. To saboda haka dai wannan shi ne makasudin sunan littafi, kuma dai ba mu yi nisa ba, za mu takaita a nan insha Allah. Abinda aka ji shi ya fito daidai ba daga mu bane. Idan an ji kuskure mu ne ƙanana masu ƙananan ilimi da kuma rashin hankali, Allah ya fi mana. Sannan kuma yan uwa a mana abubuwa da yadda aka ji ta ƙwargazar da muka yi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ga babanmu malam Zani kafin magana mana addu'a, saboda yanzu na ga 10 har kusan da rabi ta yi, wanda dama a san samu 10 ne ma za a sai. Assalamu alaikum. Kara lafiya. To alhamdulillah, insha Allah kana la quwwata illa billah. Wanda suka shirya wannan zama, Allah saka da annabi. Wanda aka yi suka ji daɗi su ma Allah saka da annabi. Wanda ba su ji daɗi ba su ma ba a yi don a ɓata musu rai ba, su ma ana ba su haƙuri, Allah sa ba in za a yi su ji daɗi. To idan ya zama kuma ba su ji daɗi ba har abada, to mu dai ba za mu daina ba, sai dai iya rayuwa. Sai da rika samun jinkiri, amma daina haka ba zai yi ba. Sai dai a yi ta haƙuri da mu idan ba mu yi ba ma jin daɗi. Mu jin daɗin mu gama mu cikin soyayyar annabi. Kuma mutane zai ji daɗi lokacin da ake tuna mara masoyin shi. To saboda haka dai sai a yi haƙuri da yadda aka samu karatun. Sauran yan uwa dai wanda ba zai an faɗi hidimar su bari kowa ya sa buƙatarsa, alfarmar wannan zama da aka yi Allah ya biya mana ba don halin mu don alfarmar su da wujudi. Mata da suke gida wanda suka ji da an faɗa abubuwa a kansu, Allah ba mu ikon gyarawa. Haka mu ma matasa da muke waje muka ji dai matsala irin namu, Allah ba mu ikon gyarawa. Saboda shi ba ina yi ne don kai ko don ke ba. Mafi wanda na fi so ya gyari ni kaina ne. Masu suke cewa ka ɗauko kaya ka sa a ruwa za ka wanke, kafin kayan ya fita sai hannunka ya fita. Mutuƙar kayan hannunka bai fita ba, in kayan ya fita ko ka je shanya da tun zai kama shi. To Allah ka wanke mu ka gyara mu daidai, duk inda matsala take Allah ka raba mu da shi. To riba mala ce a yi addu'a, salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam.